Jama'a assalamu alaikum. Yanzu dai da fatan kuna gani na ni ne wanda ake kira Ibrahim Nabas wanda nake fito a Tururuwa. Wato ni ne dai wanda muke kawo muku shirin na comedy Arewa Comedian wato GDK TV. Muna na da ke nainawa Kandahar. Kai mazan ne me so yace kawo. Ni ma ba rawa ne ba ta ce. Wato ne dai wanda kuke kallo a comedy mu da muke yi na zan ce Ahmed TV ya wuya dai kawai. Ni ne da Alhaji guda ɗaya wanda kuka sani. Yau dai mun ba ku hafi sallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wata an yi sallah lafiya kwasiya kuciya kuma kwana biyu. Allah mai da subscribe da kuke mana Allah ku cigaba da subscribe. Insha Allah ne su zamu cire ku sabbin comedy insha Allah. Yin dai da kira nas kuma na so izina sai kuna godiya. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barka da sallah gaba ɗayan ku. Allah da zamu fara muku comedy a cikin satin da zamu shiga. A yanzu ma a cikin wannan hallaran bari mu dan taba muku kaɗan saboda ku sha dariya ku more. Kai zo mana. Me sobo? ya ne? Kawai dan ban mana. Kai. Amma abun nan fa yayi kyau. Nawa? Wallahi 50. To shikenan ka je kan Allah da zan kawo kuɗi. Kudin fa? Zan na ce zan kawo ma. Kuno bayani. Kai ka ban kuɗi na. An kiya baka kuɗin. To nawa ne? Kai ba ka sana bawa ta ta ce an ko bani ba ka tuntan ma. An kiya baya. ban baje In ka fara zubar mun kai dan kuɗi ya kake. Ajiye su kai in baka ga fata fata da kai ba karauta. Dan hulan ka bar ma. An cinye an ce ba a bayar ba. Allah ya sa. Ya labarin sallah? Hafi sallah gaskiya. Sallah ta yi daɗi ko? Ka bude idanka, ka ji an ce ma ka bude idanka. Ka bude idanka. Uban mahaukata uban jido. Ya labarin sallah? Mara dariya ba. Ya labarin sallah? Ko mace mai naƙuda ce ta kallon. Ta tafi na to dole. Sai ta yi dariya. Dan nan zai faɗo. Shi ma ita da dariya. Kai da ka amma zai Barcelona supporters dan iska ya labarin sallah? Sallah is happy berry. I am happy berry. Ya azumin nan na ga ya wuce da kai ne. Bari fa ai rana rigan ta mun yawa ma. Na ga alama. Na ga alama. Ya kai normal fa. To shikenan. An gode. Muna godiya mu. Duba dan Alhaji kai ba. Wannan shi tsabar matsoraci ne yaso ɗaya taba bidiyo da mu. Bidiyon da ya da mu ma akan musun kwallo ne fa ta kamar. Shine ai. Dan maka ma.